ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu cikin sauƙi. Jalala ya sunanki? Sunana Malama Fauziya. Malama Fauziya. A wannan abincin da kuka je ansa da gwamnatin Kaduna suka raba din nan. Abincin nan na mutum daya ne ko na mutane nawa? Na mutum daya ne wannan. Wannan na kasafin nan. Wannan ma na mutum daya ne, wannan na mutum daya ne. Gashi nan. To kuma tun lokacin da suka kulle mu a prison. Saboda cikin prison suka kulle mu, ai mun ci abinci kuma mun koshi. Amma abin da yasa muka karba wannan, mun je karba ne tsakani da Allah kawai. Bai kamata mu karba wannan abu ba, amma mun dai karba ne, amma gaskiya ba mana adalci ba tsakani da Allah da Annabi. Yanzu ga abin da aka ba mu da tare da aka kulle mu a daki, ai wannan abin da muke ci a fi wannan ai. To wannan din nan ma duk mai ƴaƴa 10 ko mai ƴaƴa 8 me ya ishe shi? Ba abin da ya ishe shi. Ga shinkafan da aka bada nan a nan markas abin da aka ba mu. To yanzu abin da ni nake son muku tambaya, gwamnati sun muku adalci ko ba su yi ba? Tsakani da Allah bai yi ba. Tsakani da Allah ba su yi mana adalci ba. Kuma sun ce za su ba mu kuɗi, mu ba mu gan kuɗi ba, sai wannan abin da muka gani. Kuma dole ne mu karɓa saboda kuɗin mu ne. Sai sa muka tsaya muka karɓa. Ba ka ba wannan abun da yafi wannan muna cin shi a gidanmu. Amma saboda kuɗin mu ne sai sa mu muka tsaya muka karɓa. Yawa gaskiya bai mana adalci ba. In zai gyara ya gyara, in kuma bai gyara ba, in ya kara fito wani takara ba za mu karɓe shi ba. Insha Allah.